To barkamu da dawowa wannan series namu na koyi Excel. A wannan bidiyo za mu tattauna akan yadda ake sorting da kuma filtering na data. Bidiyon da ya gabata mun tattauna akan formula da kuma functions. A wannan kuma za mu tattauna akan yadda ake filtering da kuma sorting. Kamar yadda kuke gani nan gurin data ce ga ta nan ta mutum 208. Akwai wanda suke recorders ne, akwai distributors. Idan muna so mu hiddo sunayen only distributors banda recorders, kun gani ga nan gurin akwai nan daga nan recorders suka fara, su kuma nan gurin kuma distributors ne a wajen designation kenan. Abin da zamu yi shine ake cewa filtering. Na farko zaka taɓa wannan abun nan ƙarshe kai highlight ɗin duka worksheet ɗin naka, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa filter. Ka kunna filter kenan, za ku ga wasu yan aruwa ga su nan sun kalli ƙasa, su ne ake amfani da su a nan filter. Sai ka zo ka taɓa nan gurin, kun gani ga yana an ba ku administrators da kuma recorders. Sai ka clicking akan sai ka cire recorders, iyakar distributors kadai ake so ne, sai ka danna OK. Za ku gani za ku ga an cire muku recorders gaba ɗaya, an bar distributors kadai wanda recorders. Wannan shi ake cewa filtering. Idan kuma wannan ɗin kake recorders kake so ba distributors ba, sai ka cire distributors sai ka bar recorders. Kaga recorders kadai suka fito ma a nan gurin. Sannan again za ka ƙara tafiya gaba, ka ƙara fiddo data ɗinka, misali by word. Sai ka zo ka ce yan word ɗin bakiyawa kawai nake so in gani, ban so in gani ajiyo, ban so in gani ko'ina, bakiyawa kawai nake so in gani. Sai ka taɓa nan gurin, za a lissafo ma word ɗin da ke gurin gaba ɗaya. Sai ka cire wannan selecting nan, sai ka nemi ina bakiyawa take, ga ta nan, sai ka taɓa bakiyawa kai tikin nan da ke danna OK. Ko iyaka na bakiyawa akwai da kaɗai a gano. Wannan su ne recorders na bakiyawa. Sai ka zo ka cire wannan, sai ka mai da ka administrators, ga administrators na bakiyawa. Kuma gaba ɗaya su kake so da administrators da recorders, sai ka taɓa su da tikin ɗinsu gaba ɗaya. Amma dai shi wancan ɗin yana nan akan bakiyawa, iyakan na bakiyawa ne kaɗai, ga administrators da kuma recorders. Sai ya gama ɗaukan data ɗin kake so ka ɗauka a nan, sai ka cire da bakiyawa, sai ka canza, sai ka ce to yanzu ina so in gani da baibayawa. Sai ka danna da baibayawa, sai ka danna OK. Ga administrators ɗinka na da baibayawa, ga recorders ɗinka na da baibayawa. In kuma gaba ɗaya kake so su dawo, sai ka danna select all ɗin nan, sai ka dawo da su. Sai ka dawo da su, kun gani ga yana sun dawo gaba ɗaya. Wannan shi ne ake ce ma filtering. To sai abin da ake ce ma sorting shi kuma, misali kana da numbers ne da yawa, misali kamar wannan ga su nan suna list ɗin score ne na ɗalibanka, kana so ka gano waye ya fi maki a ciki. Misali suna da yawa, sun kai ɗaruruwa, lambobin mutanen sun kai ɗaruruwa, kana so ka gano waye ke da first position. Da ka zo kai halittar ɗin shi kamar haka, sai ka zo nan sai ka taɓa sorting ɗin nan ga nan, sort largest to smallest, smallest to largest. In ka taɓa largest to smallest za a kawo ma manya, su ne sama, sai ka taɓa. In ka taɓa ya ka danna OK. Ga nan kun gani 50 shine farko, shine babba, sai 46, sai 40 y. To wannan shine ke da first position. Ina fata kun fahimci yadda abin yake. Filtering ka hidda wannan ki so ka tsamo, ka ajiye gefe, ka ɗauki bayanansu. Su kuma sorting, kai sorting ɗin largest to smallest ko smallest to largest. Shine amfanin sorting and filtering. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana liking, sannan kuma idan kana buƙatar tambaya, kai mana comment. Idan wannan ne karanka na farko zuwa wannan bidiyo namu, kai mana subscribing, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ka ƙara ganin mu idan mun ɗora bidiyo na gaba. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.